majinyaci ya fi kowa sanin inda matsalarsa take. Likita ina lalube ne kawai domin gano matsalar majinyaci. Allah shi ya samar da cuta ya kuma samar da maganin kowace cuta. Allah ya sanar da masana ilimin maganin kowace cuta. Waraka ko samun sauki na samuwa ne daga Ubangijin al'umma. Kukan kurciya jawabi ne. Ku yi amfani da hankalinku ba sai kun jira wani ba. Domin ita fara ta safe ake kama ta ba sai kun jira yamma ta yi ba. Maza ku hanzarto ku garzayo zuwa neman lafiyarku. Ina al'umma masu fama da shafan aljanu, ku garzaya ku je neman magani, kar ku jira kowa, domin kuwa lafiyarku jarunku. Gaskiya ne, ku taho ga zuwa ga Alhaji Shehu Sarkin Mayin Najeriya kuma shugaban sarakunan mayin Afirka gaba daya, domin matsalarku tana ga Allah kuma tana gare shi. Saboda haka ku da kuke fama da ciwon farfadiya, samu ko kuma taɓin hankali, maza ku garzayo, kada ku jira wani. Za ku samu biyan buƙatar ku a wurin Dr. Alhaji Shehu Sarkin Mayin ƙasar nan kuma shugaban sarakunan mayu na Afirka baki daya. Don neman ƙarin bayani ga adireshin inda za ku same shi.